saboda tam ɗin da ya tura min hoton shi naga kaman wuyan rigan bata mai yawa ba, so ban san ko yanzu ya rame bane ko kayan yayan shi ya saka, ban sani ba. Kuma da ya tura min hoton shi irin completely naga kaman ba kalan takalman nan yake sawa ba. So yanzu kuma na gan shi da kalan wannan takalmin, kuma bai kamata a ce namiji ya sa kaftan da kalan wannan takalmin. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na mai farin jini mai suna makauniyan soyayya. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ya gaji haɗa masoya a online su fara soyayya, bayan wasu kwanaki ko satuttuka sai su zo gurin mu ji sun majuna ko basu majuna ba, ya soyayyan suke ciki. Kamar kullun yau ma gamu da wasu matasa guda biyu masu burin soyayyan da ta kai ga aure. Na haɗa su sun fara magana online, yanzu za mu ji ya suke ciki akan maganan su. Za ku iya jiwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me sunanka? Sunana Kuzaifa. Huzaifa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me sunanki? Sunana Ummul Khairi. To Ummul Khairi ga Huzaifa. Huzaifa ga Ummul Khairi. A ka'idan shirin mu mukan fara tambayar namiji ne mace ta mai ko bata mai ba, amma mata sun yi korafi sun ce san kai ne. To wannan karan zan fara da ke. Kin dai ga Huzaifa yau, ganin idan ki gashi a gaban ki. Huzaifa ya miki? Gaskiya bai mun ba. Me yasa bai miki ba? No, actually da yanda ya tura min hoton shi sai naga kamar ba haka yake ba, saboda tam ɗin da ya tura min hoton shi naga kamar wuyan rigan bata mai yawa ba, so ban san ko yanzu ya rame bane ko kayan yayan shi ya saka, ban sani ba. Kuma da ya tura min hoton shi irin completely naga kamar ba kalan takalman nan yake sawa ba. So yanzu kuma na gan shi da kalan wannan takalmin, kuma bai kamata a ce namiji ya sa kaftan da kalan wannan takalmin. Yanzu a ganin ki akwai a ganin ki akwai wani aibu a gaye? Kin san gayu fa yanzu kowane irin shiga ana a gaye yanzu ya sa manyan kaya haka, ya sa takalmi irin wannan? Kai ina gaskiya ko kallo ma ba zai isa. Sannan kuma da kika ce kayan yayan shi ne, kika sani ko tela ne yayi shirme ya mai wuya ya mai yawa? No, telolin yanzu sun waye, ba sa irin wannan su ma mutum kaya yawa. To shikenan. Huzaifa, ka ji me ta ce, amma kafin in baka dama ka ce wani bakan abin da ta ce, zan fara tambayan ka. Kai ta maka? Bata mun ba. Ka tabbatar ba saboda ta yi gaiwa ina maganganu bane yasa ka ce bata ma ba? Yana ɗaya daga ciki, amma kuma akwai abin da basu mun ba a tattare da ita wanda nake so ga ya mace. Kamar me da me? Ka ina son mace doguwa wanda za ta like irin kaman tsawo na haka, ka gane? To gaskiya gajera ce, bata kai yadda nake so ba. And then kuma duk da kasancewa ina son black beauty, ka gane? Kawai ba ta da kyau. Ba ta da kyau a gurin ka wannan. Gaskiya. Don ko lokacin da ta tura min hoto, duk da kai kasancewa, amma dai ina ga filta ne gaskiya. Filta ta sa hoton da ta turo ma ya sha bamban da yadda take a zahiri? Ya sha bamban sosai ma fiye da yadda kake tunani. Ka duba hancinta fa. Me hancinta yi? Na ga hancinta normal ne mana. Ba gama gaskiya. No, amma shi yanzu da ya tura min hoton shi naga kamar yana da katin ba ne ake cewa na namiji ko me, to yanzu kuma naga gemun shi dai kamar like za a ce na bunsuru ne ko me actually. Yanzu gemun nan ne kamar na bunsuru? Gaskiya. Yanzu in na lura da ku gaba ɗaya wannan abin bai yi match ba. Gaskiya bai. Ba za ki iya soya da shi ba. Kana ba za ka iya soya da ita ba. Ba ta mun ba. Yanzu da za a ba ku sati ɗaya misali, kai ka gyara yanayin shiganka, ita kuma ta gyara yanayin G01, bata mun ba. Kwata-kwata. Ba canji ba ta ma ba. Bata mun ba kawai. Kai kima bai miki ba. Wallahi kwata-kwata ma ni ko kyauta gaskiya kai ina. To jama'a masu kallon mu, kun dai ga wannan abu yau ma bai yi match ba, duk da wasu na cewa kullum ba a match, to ban san me yasa ba, amma ana yin matching. Zan canza ma wata, kima zan canza miki wani insha Allah, wanda za ku samu ku yi matching. Jama'a kun ga yadda wannan abin ya kare, saboda haka duk mai so shi ma sai ya rubuta mana a comment section. Sai an jima.